To kusan abin da zan ce ni ma dai yau na tashi ake tura min wannan abu. Ina ji kamar hatsaniya ce ta tsarki tsakanin Ali Atwok da wani mazaje. So kawai shi an ba su kuɗi shi ya rike. So a ciki sai yake ɗan misali da shi ma wataran ya je kamar na kira shi wani taro, kuma taron da na kira shi an ba da miliyan 25 sai na ba shi 50,000. So kuma wanda kai ba gaskiya ba ne ba. To da na ji da ya ji an tura min saƙon, na ji sai na tura masa na ce mai isa za ka kama sunana a cikin magana kuna yi maganar da ka san ba haka ba ne ba ni ba ne a ciki. Sai na ce ka daina. To ina ji ko zuciya ce ta ebe shi sai ta wasu irin maganganu haka. So a bidiyon na ji lokacin da ya turo min a audio kai. Ka sani a ɗabi'a ta na fi yin voice note. Yawwa ban fiye ko za mu magana da mutum za a ga yawanci ban fi tsaya an tafin ba kawai zan ma voice note. To da na tura min wannan voice note din sai shi ya tura wa wancan wanda suka yi. Ashe ya tura masa irin kaman cin fuska haka dai da yawa shi Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma ni ban ji daɗinsa ba, tunda mutum kaje ya karrama ka har ya maka alheri, so sai ka dawo kuma sai ka zage shi in ka ce ka ci kuɗin sarra ma kuɗin ka ne kuɗin ƙasa ne. Sai na ce masa ba haka ake ba, abinda za ka ci ka gode wa Allah. Na ce in baka gode wa Allah ba abi kamata a ce ka gaggaya masa magana ba. Na ce ko ɓarawo ne ki sato kuɗi ya baka, abin da ya kamata ka yi ka ce kai wannan yana so na sin saboda ya ban kuɗi har sai ya sato. Sai dai kai tunda musulmi ne kai nagari sai ka ce to abin da nake so da kai sata ba kyau, ka daina sata kuɗin mutane in dan ka bani. To wannan magana ina ga da neman sa nasiha sai ta yi provoking ɗinsa, sai ya turo min wani voice wanda na ji kamar an sa shi ma a social media, inda yake cewa kamar ya ɗau wasu maganganun wasu shawarar wasu bai ɗauka ba. So ban san me aka yi masa ba gaskiya yake wannan magana, kawai dai abin da bai kyauta ba da kuma bana tunanin zan kyale shi. So yadda da kai in tura maka muryata mu yi magana da kai kuma ka ɗauko ta ka fita da ita waje, kaga ya zama cin amana kenan. Idan ka ce ba za ka kyale shi ba, wani yana nufin kenan za ka ɗau mataki a kansa na shari'a? A dole ne mana, ai da ka ci min amana ai gara ka zage ni ko? Shi mazaje ɗin kenan ko kuma shi madagwal? A ni ba da mazaje ne magana ba, da madagwal mazaje ban da numbarsa. Yawwa. Shi madagwal ne nake da numbarsa, kuma shi na ji ya kama sunana yana misali da ni a inda ba haka ba ne. Ka gani? To ainihi menene ya faru a gurin da kuka je gurin shi Nasiru Gawuna? Menene ya faru wanda watakila za a faɗa da mutane? Ba ni ne na je wajen Nasiru Gawuna ba, ka gani? Shi da wancan ne suka je wajen Nasiru Gawuna, shi da mazaje. To da suka je wajen Nasiru Gawuna a yadda na ji a maganar tasu sai suka samu kuɗi miliyan 1. Sai shi madagwal sai ya ƙi ba shi wancan a yanda suke cewa a audiyon in kaji. To da ya ƙi ba shi, to a cikin audio sun yi recording yana gaya masa cewar shi ya yi kirki ma, ya ce kakkare nan hankali. Yake faɗa yana cewa Naziru sarkin waƙa ba da ya ɗauke ni muka je taron shugaban ƙasa 50,000 ya ban fa, kuma an ce miliyan 25 aka karɓo. Ka gani? So wannan da na ji ni kuma na san ƙarya ne, kuma tun da na ga sun yi rikodin na san wannan rikodin ɗin zai fita. Sai na ce masa to kaga wannan rikodin ɗin ga shi kayi ya fito. Sai na tura ma ɗagwal ɗin, ka gani? Sai baka amsa kuka ci gaba da magana. Da ya tura masa sai nake ce masa me isa za ka kira sunana a inda ƙarya kake, yaushe muka je da kai aka bani kuɗi har miliyan 25. Ka gani? Wancan kis ɗinsu na zuwa wajen Nasiru Yusuf Gawuna ba ni a ciki. Yawwa ba ni wanda ake yi da na masa magana ne ya isa zai menshinin sunana a inda ba gaskiya ba ne. Ka fahimce ni? Na gane. To shine sai kai masa nasiha cewa bai kamata ya rika yi ba.
sai na ce bai kamata ka dinka mentionin sunana a inda ba haka ake ba gaskiya ka faɗa ba, ka gane? To da shi kuma da na tuttura masa wannan sai ƙara biyo ni da magana, ka gane? A voice note. Yawwa sai ya ɗauko kuma voice note ɗin sai ya fito da shi. Amma wasu sun yi maganar kamar a cikin maganganun an ji kamar kana sukar tafiyar Gawuna ta takarar gwamna, me matsayinka a kai? A yau sai na suke tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna, dan ni aminci ne a tsakanina da Nasiru Yusuf Gawuna, ya zan soki tafiyarsa. Babu wanda ya ji na soki tafiyar Nasiru. Wataƙila zai zama kamar ko a cikin maganganun ne suka yanke wani abin suka saki wani abin kenan. To ai kwata-kwata ban yi magana da ya kamata ma a yanke ba. Ban yi irin wannan maganar ba. Akwai odiyon da na tura masa shi Madagwal din, ina ji zan tura maka wanda na tura masa akan maganar kai ba wannan ma ba zai yi ba, zan turo ma dai zaka ji. To ba matsala sarki. A ƙarshe yanzu ka ɗau mataki, za ka ɗau matakin shari'a kenan akan shi Madagwal. A dole ne a yi, in baka tura ma magana ka fito da ita kuma na san kai ka fito da ita, dole in dai da wani hukunci wanda ya kamata kotu ta yi ma dole za ta yi maka shi, wannan a rubuce yake insha Allah.